Salamu alaikum malam makaho. Amu wa alaikum salamu. Garbebe. Wallahi salamu alaikum. Ka gane ni ma kenan. Ka gani nan. Yawwa to ina alaikum salam. Lafiya la wallahi. Ya yanayi. Alhamdulillah ka san na dawo daga America ne. Abun yana taɓata min rai nake zan zo in samu makaho. Allah sarki. Duk waɗannan yaran nan masu nanaye gaba ɗaya sun zo wai waƙar coronavirus ya gagare su. Duk balayi suke na gaya ma. Yawwa shine na ce ni da ke ka riga ka san ni da Tupac. Yan mazazar ne. Ni ba ma san waye haka ba. A'a tokar a tsawaita bincike. Tunda ba za ka gane ba na gan tana kai a arewacin Najeriya kai fofulan. Da amma dai ka ce min Shata ne ko dan Marayan Jos. Wa'annan yaran naku su Nura M Inuwa fa dai su ba ku san su ba? A wa'annan ina waka suke. To yanzu so nake dan Allah. Kai wa masu sauraro magana akan coronavirus kai musu waƙata. Zan biye maka da dango yawa su gane cewar lalle kwakwalwar da ta yanzu fa akwai wallahi ko sanu omu ya kyale na gurin waka ko sanu kumfa ne ba ruwan mu to saboda haka yanzu dai corona kace a wake ko yawa ai ka zo gurin Allah isa a samu abin da ake so dan irin dan karakan dan karan kirikan uwar su za mu jika dan karan coronavirus ta shiga bala'i dan karan kata'i da jafa'i ya kama ta dan karan tunda ta ce za ta hana mu samun na abinci dan karan an ce mu wanke hannu mu zauna a gida dan karan to ko uwarsu za mu dinga ci a gidan malam makaho ban da zagi haka waka dai yanzu muka fara ta amma ka ba a hankali don kar a kama ka. Kai daman ka zo malam makaho mutanen nan su kama ni ne ina shegen yake